Mutane 10 a Najeriya da suka fi kowa wauta su ne ɗalibin da ke zaune a gida saboda yajin aiki na ASU amma ya kasa mallakar katin zaɓe. Ɗaliban da ke gama karatu ya zauna a gida shekara da shekaru na yajin aiki kuma ya kasa mallakar katin zaɓe. Talakan da ke kuka tsadar rayuwa kuma ya kasa zuwa shi ma ya mallaki katin zaɓe. Ma'aikacin da ya shafe shekara da shekaru babu ƙarin albashi ya kasa mallakar katin zaɓe. Kazalika ɗan kasuwar da kasuwancinsa ya taɓarɓare sakamakon hauhawar farashi da rashin ciniki ya gaza katin zaɓe. Manomin da 'yan bindiga suka hana noma ko kuma kasa mallakar katin zaɓe. Mutumin karkara da 'yan bindiga suka hana zama gida kuma ba shi da katin zaɓe. Mutumin birni da yake fama da matsalar rayuwa da ruwa da wuta ya gaza mallakar katin zaɓe. Macen da ta rasa miji ko danginta saboda rashin tsaro amma ta kasa mallakar katin zaɓe. Wannan wawaye shine wanda ya wawaye shine wanda ya mallaki katin zaɓe amma ya kasa fita ya yi zaɓe. Wai ko ku jefa ƙuri'a ba ta da amfani. Jama'a ku yi ƙoƙari mu mallaki katin zaɓe. Katin zaɓe na shi ne makamina na talaka da zai yaƙi shugabannin 'yan jari hujja. Yanzu haka hukumar zaɓe ta tsawaita lokacin karɓar katin zaɓe zuwa kowane lokaci. Allah ya ba mu shugabanni na gari.